ka banni in rausaya. Baka san yanzu harkar kasar nan ta zama kiɗa bane, duzar ya kusa bayyana. Za a ga masu tallan magani da rediyo, shikenan ni ina shayi ba kiɗa in zauna in tashi a sara. Barin gaya ma da akai solo akai abu, yanzu ba labari. Wallahi da wasu maza gano indomi da biyan kuka ba. Yi zaka da biya? Kai, wannan wani DJ ne haka mai daɗin sauti. DJ dan malam ne. Wannan wani DJ ne haka mai daɗin sauti. DJ dan malam ne. Ikon Allah. Wannan wani DJ ne haka mai daɗin sauti. DJ dan malam ne. Sai na ba su mamaki, na aure ki, sana zo ci ba ta
maganar da nake gaya maka sanyi ya riga ya kama ni da na yi atishawa sai dai kaga kwado ya faɗo fas a hannu. Sai da ke ya sanai babu kai ya ni dai sai da ke Kai wanda ba rana ba. Kai ide baya no filin kuɗi da indication kuɗi da indication biyu. Kai ide baya no filin kuɗi da indication people kuma going to anywhere Britain. I am not him but you are coming via no this time.